duk abin da kika gaya wa mama na ina jin ki. Saboda baki da mutunci ki zo har cikin gidanmu ki zo kina zagin mahaifiyata akan wani dalili me tai miki? Ai in zagin ta zan yi, bin ta zan yi cikin ɗaki in zage ta kuma ba abin da zai faru. Na rantse da girman Qur'ani da rayuwarki na katse miki ita. Idan ban katse miki rayuwarki ba na rantse da girman Allah sai na katse miki ganin ki Nura. Ƙarya kike Dija. Wallahi tallahi ko kwance nake baki saki mu wani abu ba. Dan wallahi na fi karfin ki har abada. To bari in gaya miki idan kin saba zuwa kina karnakancin ki a wani wuri ana kyale ki. Kina cin riba idan kika zo nan kika ce zaki min karnakanci na rantse da girman Qur'ani sai na miki abin da baki taba tunani a gidan nan ba wallahi. Zaki iya kenan. Mu zuba ni da ke. Dakata. A'a ba ruwanki. Matsa gefe ba ruwanki. Mama rabu da ita. Ke, rufe mun baki. Idan ta matsa in ban caka kanki a tsakiyar ɗakin nan ba wallahi tallahi ki canza min suna. A haba da Allah. Turkash. Kin ga imin shiru. Naji zan matsa. Amma kafin na matsa ina so ki gaya min abin da Dija ta yi miki. Yarki Dije munafuka ce algunguma ce annamimiya wannan yar taki. Kamar yaya wani sanadi ta yi miki? Duk wani shari, duk wani munafici, duk wani tugu akan yanda Abubakar zai shiga Aisha wannan ita ce sanadi. Ah, Nuratu. Irin sakayya da zaki min kenan? In miki rana ki min dare? Ke da Allah rufe min baki. Mara jin magana kawai. Ba ga irin ta nan ba. Sau nawa zan gaya miki in ce duk abin da za ku kulla ku warware shi a can ba sai kin kawo min balaki har cikin gida ba. Ye? Gashi nan ba kya jin magana. Fita ku bani wuri. Duk ku fita ku bani wuri. Fita ku bani wuri. Kaga min yara kai. Wa ya gaya miki ana shiga tsakanin mata da miji? Shashashan yarinya kawai mara jin magana. Ina zaman zamana bala'i har cikin gida. Dija na tsane ki ba na son ki wallahi irin haushin ki da nake ji a cikin raina wallahi zai sani da zan cutar da ki wallahi. Haba Nuratu. Bai kamata ki min haka ba gaskiya ban ji daɗi ba.